شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبعد ƴan uwa masu girma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan masallaci da ke anguwan Musa Gomtsai birnin tarayya Abuja Najeriya da muke gabatar da tafsiri na Ramadan muna fata Allah ta'ala ya sa mu cika da kyau da imani. Mun rasa wani ɗan uwa mai suna Muhammad Adam wanda mai da'awa ne a cikin birnin tarayya, Allah ya ɗauki ransa a yau safiyar yau a birnin Kano, muna fatan Allah ya gafarta masa. Yan uwanmu da suka riga shi musulmai su ma Allah ya gafarta musu. Mu da muke raye Allah ya sa mu cika da kyau da imani. To yau akwai 'yan agaji guda biyu su ma wanda jiya suna kan babur suka yi hatsari kuma su ma sun rasu, Allah ya ji gansu. A jiya mun zo ƙarshen suratul Saffat, wannan sura mai tarin albarka da ke cikai da bayanai musamman na annabawa da misalai masu kyau na rayuwarsu, wanda maksudin wa'annan tarihin shi ne koyi. Mutum ya zaɓi inda yake da ganin cewa zai yi koyi kuma har ya zamanto wannan ya yi sanadiyyar shigarsa aljanna, saboda ɗabi'un annabawa gabaki ɗaya abin koyi ne. Kuma uwa uba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda aka ce lallai mai koyi da shi har muka kawo inda Allah ta'ala ce walhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talibai. To yau za mu tashi ne a sabon sura, suratu Swad. Tana kama da yan wata wancan Swafat da Swad aka fara, ita wannan Swad ita ta kadai Swad ɗinta. Wannan sura tana da girma kwarai da gaske, kuma tana a tartibin alƙur'ani mai girma, jerin gwaron girge daga wato ainihin Fatiha, Baqara, Ali Imran, za ka samu tana aya, tana wato sura ta 38, kuma ayoyinta wato ainihin 88. Sannan ita sura ce wadda a Makka aka saukar da ita. Surorin Makka suna da ban mamaki, saboda surori ne wanda yake in suna magana kai tsaye ko mutum ba musulmi ba ne sai ya yarda da abin da aka faɗa, sai dai yake. Saboda ƙarfinsu, Allah ya saukar da su ne ya gamsar da mushrikan Makka cewa bautan gumaka ba zai kai wato ainihin ba zai sa su kai labari ba. Za ka ji suna tafiya da kansu a yau, suna gamsarwa, suna kare kawunansu, suna caccakan duk wani wanda bai yarda ba, sai dai yake. Masurorin Madina su suna da sauƙi, hukunce-hukunce ne, ya ku masu imani, ya ku masu imani. Wani abu ma ba za ka iya gane menene hikimarsa ba, amma tun da kana da imani sai ka aikata. Bismillahirrahmanirrahim. Sad wal qur'ani dhikr. Na'am. Allah tabaraka wa ta'ala ce sad. Wannan harafi ɗaya daga cikin harufa na hijaiya, Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci irin wannan harufa a wurare daban-daban, a surori daban-daban, wanda mafi sauki ga almajiri wanda ke tafsiri ya ce Allah ta'ala shi baro kan sanin abin da yake nufi da wannan harafi. Wannan yana cikin abin da ya sa alƙur'ani ya gagari Larabawa, duk da iya maganan su sai gashi an yi magana da harafi kuma tana da ma'ana, Allah ya san ma'anar amma su ba san ma'anar.
to duk ana samun manyan malamai wanda sun kai wato ainihin matsayi wajen malanta suna iya fasarawa amma wafi sauki ga kankanin almajiri yace wallahu a'lam Allah shi barukansa wannan baya nufin ka samu malamin da ya fasarawa ka ce a an ce mana Allah ne ya fi sani eh ko ya fasara ai Allah ne ya fi sani Allah ta'ala ce wal qur'ani zikr Allah ya rantsuwa da alqur'ani mai girma kisa Allah yana iya rantsuwa da abin da yaso amma duk abin da Allah ya rantsi da shi wannan abin yana da muhimmanci amma kai a matsayinka na musulmi in ka tashi rantsuwa ka rantsi da Allah kawai domin kai bawan Allah ne ka rantsi da shi kuma ya ishe ka rantsi da Allah ba ya bukatan kai ta neman wasu abubuwa daban na karawa amma shi shi halittu gaba daya da abin da ya ga dama zai rantsi yau to sai rantsi da alqur'ani da zikiri wanda yake cike da tunatarwa azzikir tunatarwa ne fa zakkir fa inna azzikra tanfa'u al-mu'min kai tunatarwa domin tunatarwa na amfanan wato masu imani inna azzikra tanfa'u al-mu'min to anan Allah ta'ala ya ce ya rantsuwa da alqur'ani ma'abuci abin ambato yana da ambato a cikin sa yana da abin da za a ambata a cikin sa shi yasa wasu malamai suka ce ya rantsuwa da alqur'ani wanda ke cike da hukunce hukuncin yi yana cikin alqur'ani hukuncin bari yana cikin alqur'ani misalin yi waqimus sala wa atuz zaka ku tsaye da sallah ku ba da zakka to yi kenan hukuncin bari wala taqrabu zina innahu kana fahisha kada ku yadda ku sanci wato ainihin zina domin zina alfahisha ce kaga hukuncin bari kenan akwai hukunce na kai akwai hukunce na kabari a cikin alqur'ani ne sa'annan malamai suka ce alqur'ani wato yana tunatar da mutane yana tunatar da su lahira yana tunatar da su mutuwa yana tunatar da su hisabi yana tunatar da su akwai aljanna akwai wutan jahannam duk a cikin alqur'ani zaka samu to shi yasa ake so kullun ya zanto yana da lokacin da ya bar alqur'ani ba a ramadan kadai ba ina jin a duniya ba inda suka kai Najeriya kulawa da alqur'ani wajen sauraro wajen tafsiri wajen sallan dare wajen tarawi wajen tahajjud bana zato da samu in Najeriya suna son alqur'ani musamman a ramadan amma kuma daga an yi ban kwana da ramadan ina jin babu al'ummar da ta nisanci qur'ani kamar in Najeriya musulmai sai ga qur'anin mutum ya yi kura a gidansa sai dai agogi a maida qur'ani mai tsada wanda aka yi mai kwalliya da aka samu a falo an aje shi da aka samu a mota ma an aje shi ayatul kursi ma an manna shi duk wani abu na kwalliya za ka samu ya tsaya a kwalliya bibiyan cewa a ce mutum ya sauke alqur'ani ko da sau ɗaya ne a wata da yawa ba da wani al'ada sai dai ma ustazai da ladanai irin su ladan su ne za a bar musu watan qur'ani ya wuce saboda haka ustazai ku ci gaba ma biyo ku daga baya to wannan mummunan al'ada ce alqur'ani wato abin da ke cikinsa ya wuce a ce ba a kulawa da shi sai a ramadan ya wuce nan ya kamata duk yadda kai duk rashin lokaci ka bada ko minti 15 ko 30 ko awa daya wannan na alqur'ani Allah ya sa mu dace na'am by the special grace of Allah yesterday we came to an end of surah as-saffat a very important surah that sends so many living messages to the Muslims in order to lead our lives in this world as righteous believers. And also we had so many lessons from the life of the greatest personality or great personalities of Allah, of Allah's servant, meaning his chosen servant, the messengers of Allah. Those stories are meant for us to digest and to put into practice so that
where Allah subhanahu wa ta'ala accommodated those personalities, inshallah, will be our own accommodation, that is paradise. And the surah concluded by saying, Alhamdulillah Rabbil Alameen, all praises belong to Allah subhanahu wa ta'ala, the Lord of the universe. Now, we are starting another very important surah, one of the Makkan surahs, that is Surah As-Sad. It is surah number 38 in the arrangement of the surahs of the glorious Quran from Baqarah, and it consists of 88 verses. Just as any other Makkan surah, the message of this surah, in addition to others, is the issue of Tawheed, principle of the oneness of Allah subhanahu wa ta'ala and worshipping Him without associating partner unto Him. Allah subhanahu wa ta'ala in this surah says, Sad wal Quran the dhikr. Just as other surahs that contain huruful muqatta'a, meaning these letters, this surah also opens with a swadun, one of the huruful hijaiyah. Scholars of interpretation of the glorious Quran, when they come to this type of letters, they said Allah the Most High knows better the meaning or what He meant by those letters. So the same thing, we follow suit by saying that Allah the Most High knows best what He meant by Sa'd in this surah. Wal Quran is the dhikr, then Allah the Most High swears by the Al Quran, the Quran we are reading, the Quran in our hands, the dhikr, a scripture that contains a dhikr, reminder. Quran consists of whatever reminder you need in order to live as a righteous believer. It reminds you that Allah is the only one worthy of being worshipped. It reminds you that this world is transient in nature, that is never permanent. It reminds you of death. It reminds you of accountability, that is hisab. It reminds you of paradise and hell being the abode of those who do righteous deeds and those who disobey Allah subhanahu wa ta'ala. So the Quran consists of all this and in addition. So that's why Allah says Quran the dhikr. In another verse Allah says, Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Certainly it is we who send down a dhikr, meaning the reminder. The reminder here means what? The glorious Quran. And we take it upon ourselves to safeguard the content of the Quran. Some say al-dhikr here means Quran that contains of injunctions. Do this, don't do this. That's why Makkan surahs are like that. They call on the whole world. They call on the Muslims and so on and tell them that do this, especially worshipping Allah alone without associate partner unto Him. So Allah swears by this great book that it is the book that contains admonition. It reminds all of us of what we are doing in this world, which will lead us to prosperity in the hereafter, and what we are doing wrong, which will lead us to destruction in the hereafter, so that we stay away from it. بل الذين كفروا في عزة وشقاق. Shi wani tafi ne mai tunatar da mu da dokoki da duk abin da yake so da abin da ya hana. To kuma wannan alƙur'anin an saukar da shi ne akan mutanen Makka a farkon tafiya, duk surorin da aka saukar da awi a Makka ake saukar da su. Kuma zato shi ne mutanen Makka sun san girman Annabi Muhammad, sun san gaskiyansa. To saboda yana da wuya ya kirkiro wani abu na ƙarya ya gaya musu. Kyakkyawan zato shi ne dukansu sai su yarda, sai su musulunta, sai aka samu akasi. Shi sa Allah ta'ala ya ce balil ladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq,
aha ba a samu yadda ake so ba lalle wa'anda suka kafurci mutanen makka musamman nan lokacin fi izzatin suna cikin girman kai jiji da kai izza gijin su wasu abubuwa ne daban na musamman su manya ne su masu kuɗi ne su sarakai ne su masu fadi a jini yace za a ce wani talaka wanda ba a san shi ba a makka yazo yace su zai tattaro su ya kawo su ga wani ibada wanda iyaye da kakanni ba su san da shi ba su laka girman kai ta shige su suka ce a basira tafiya ba wannan tafiya ba gaskiya ne a wannan girman kan ya sanya su suka ma ba wai musulunta ba su yaki tafiyar kawai duk ma wanda zai musulunta to sai an ga iyakansa duk yana cikin izza na daukaka an ba haka ba tunda kun ce ba za ku yi ba sai ku bar masu yi su to bayan sun ce ba za su yi ba to kuma suka ce ba za su bari a yi ba saboda izza kuma haka manya suke a kowane lokaci idan ba sa son abu bayan ba za su yi abu ba za su ɗauki mataki kuma hana abu talaka ne in ba zai wani abu daman ba wanda ya san shi yayin ma bai ba ba a sani ba amma in babbai ce ba zai yi abu ba in ku gaskiya ne akwai matsala za a ji jiki shi yasa sahabban da suka musulunta a lokacin da yawa sun sha wahala Allah ta'ala ya ce fi izzatin suna cikin jiji da kai washiqaq da kuma wato ainihin rarraba wannan yabi nan a cikin su wannan yabi can tun da mun ƙarya ai ba ta haduwa saboda suna cikin wannan girman kan suna cikin wannan jiji da kai suna cikin kawo da kai daga bin alqur'ani da bin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah the Most High now starts to address the kuffar who rejected the messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam and his message he says raza those who disbelieve fi izzatin they are in pride wa shiqaq and opposition they were arrogant to accept the message of the prophet sallallahu alaihi wasallam looking down upon the messenger sallallahu alaihi wasallam how would he be the person to bring message to them from Allah the Most High who was he what had he in terms of wealth to qualify him to have this position to be the one to be sent by Allah the Most High to them in order to believe in him therefore they were pride these their pride made them to reject the truth that the prophet sallallahu alaihi wasallam brought to them wa shiqaq and also opposition they opposed the prophet sallallahu alaihi wasallam they opposed the message and therefore they stood firm and fought against the success of the prophet sallallahu alaihi wasallam and what he was preaching it would have been good for them that they have rejected okay those who wanted to follow him let them follow him it was their own choice but no they rejected and they made sure that no one will follow the prophet sallallahu alaihi wasallam because of what pride they were influential they were those who give authority to whoever in that situation therefore they stood firm and fought the prophet of Allah sallallahu alaihi wasallam and they opposed him making sure that no one believe in Allah subhanahu wa ta'ala and this is the tradition even today if the leaders or those in authority oppose to an issue then that issue can hardly see the light of the day except if Allah subhanahu wa ta'ala is behind it then Allah will give upper hand and success to that thing whether they like it or not كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا تحين مناص من تورو النبي محمد صلى الله عليه وسلم جرمان كي ياشي يوكو كون كي يدار بيسا تو كسور راقام على تعالى يباس لابانا وإن سر جاس ما سكالفي ما سجيجي دكي ود ما يبناسو amma Allah ta'ala ya sa aka markade su aka dirkake su aka yi maganin su to su dauki darasi shi sa Allah ta'ala annan yace da su kam
nawa ne yana da yawa a halakna min kabilin wanda muka halaka gabanin su mutanen annabi Nuhu mutanen annabi Musa mutanen annabi Lut mutanen annabi Shu'aib mutanen annabi duk annabawan da muka ji tarihin su a Saffat da wadansun su Allah ya dirkake su to daga Makka sai ta tafi su wannan magana ce wadda ta biyo bayan ambatan su da girman kai da wato jiji da kai Allah ta'ala ce kam ahlakana min qablihim min qannin fanado wala tahina manas nawa ne bi ma'ana suna da yawa balarabi yake ce kam na neman ya san nawa ne abun farashin sa kuma yana cewa kam dan yace maka abun yayi yawa saboda sai aka musu yaran da suke fahimta ki kuje ku yi tunani da kyau wasu ma kurkusa da ku irin su annabi Lut mutanen sa da aka halaka ba su da nisa suna wajen su Jordan Palestine nan kurkusa da su suna kuma yawo a kasuwancin su da fataucin su suna bin wuraren suna gani Allah ta'ala ce mun halaka al'ummomi da yawa a yayin da wayannan wato ainin wayannan karnonin suka ankara to ya riga lokaci ya riga ya wuce da suka ga azabin Allah wasu suka tuba fanado wala tahina manas suka nemi agajin a yaddan musu Allah ta'ala ce an gama ba dai kun ki ba to za ku yi bayani a lahira kuma ana cewa mutanen Makka ne kada jiji da kanku ya sa ku ai muku irin abin da aka wa mutanen farko ku nemi dawowa a ce a amma yanzu kuna da lokaci ba ga Fir'auna ba ai shi ma abin da ya faru kenan yace ya yi imani da abin da bani Isra'ila suka imani shi amantu annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'il wa ana minal muslimin Allah ta'ala ce al'ana yanzu ne zaka musulunta bayan ka ga malaikan daukar rai to sai ake ga mutanen Makka ku yi hattara ku mi kauya ku bi wannan annabin ku kadai ta Allah gabanin mudirka ke domin Allah ta'ala ya halaka al'ummi da yawa bisa zunuban su musamman zunubin shirka shi sai Allah ta'ala yake cewa alam yaro kama halakna min qablihim min qabl makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum wa arsalna as-samaa'a 'alayhim midrara wa ja'alna al-anhaara tajri min tahtihim fa ahlaknahum bi dhunubihim wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin Allah ta'ala ce mun halaka ba sa gani ne mun halaka al'ummi da yawa gabanin su bayan mun ba su wato aidin girma da matsayi da mulki da jin dadi wanda yafi na mutanen Makka makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum mun ba su karfin da ku ba ku da ita mun ba su arziki da ba ku da ita suna da sojojin da ba ku da ita amma sojojin nasu da duk mulkin su duk dukiyar su mun halaka su muka saukar da azaba da ku tuko ina gan su to shi sa mu yanzu abin da yasa Allah ba zai halaka mu irin wancan ba addu'ar Annabi Muhammad ya roki Allah kada a dirkake mu kamar yadda aka wado mu sai dai Allah ta'ala ya dinga zunguran mu da wasu abubuwa ko ma dawo amma da tuni yanzu an riga an gama da mu an kawo dinsu to menene ba mu yi wasu skeli ne fa da mizani kawai suke tawayewa Allah ya halaka su yanzu ana yi tawaye mizani gashi na ana yi a kasuwanni wasu liwaɗi suka yi Allah ya dirkace su yanzu ana yi wasu shirka suke yi da botan gumaka a yanzu ana yi har gumakan ma yanzu ana sayarwa a kasuwanni daga an yi gunki a wannan zamanin ana sayar da gunki ana botan gunki duk abin da kake zato ana yi na barnin da aka halaka mutane muna yin su duka gaba daya to su idan an gama da su Allah ta'ala ce sai mu halici waɗansu sai mu kawo waɗansu wa anshana min ba'dihim qarnan akhari amma mu ne karshen zamani sai ka duk wani abin da ana yi yanzu Allah yana kallon mu ne yana jiran mu shi yasa sai a dan zungure mu da kidnappers ko ma dawo a dan zungure mu da BH ko ma dawo a dan zungure mu da tsadan kaya wanda ya tambaya kan tsadan kaya a masallacin nan ka bani na sa kaya tsadan yace malam ba gani ba sati ɗaya mun je mun sayi mai yanzu na koma shekaran jijiyar nan ba da na koma to ni nace yayi tsada to saboda haka muna cikin wato
watu jarabawa kala kala yanzu ba an kai ga sa'uda ake yi kaga mutun ya kwanta da yarsa da cikin sa a cikin musulmai ba yadda ya haifa a cikin sa ta yaya ma jikinka zai tashi in ba sharrin shedan da gine-ginen bokaye ba musulmi ba to kana nufin zamu yi wannan Allah ya bar mu sai kawai wannan abun da muke gani na bala'u'a mu muka jawo su da ya hada baki da ɗan ta'addu a kashe ubansa musulmi fa saboda ya gaji abun da aka bari kuma ana Abuja ba da nesa ba ubansa musulmi shi musulmi mahaifinsa musulmi amma ya hada baki da mutane a zo a kashe uban har uban ya gan shi a lokacin da ake wannan aikin mutum an ba shi kiyo a gona irin gonan mutanen na manya ga yanzu manya gona suke Allah sa dan Allah ne to a baka kiyo na gona ka hada baki da waɗansu a zo a kashe mai gonan kuma ya sa a yi ganka lokacin da ake kashe shi a cikin waɗannan mutanen yaya al'umma za ta fi da irin wannan Allah ya bar mu saka maganar cewa ana kidnapping sai mun gyara idan ba mu gyara halayenmu ba to ba munan addu'a nake mana ba zungura yanzu aka fara Allah kuma yana mana haka ne ko dan mu dawo to shi Allah ta'ala ce ya halaka waɗansu al'ummomi amma mu yanzu ba za a halaka mu ba irin yadda aka mana sauran al'ummomi saboda addu'an Annabi Muhammad sallallahu Allah the Most High is reminding the kuffar who rejected the Prophet sallallahu alaihi wasallam and by extension those of us who are reading the Quran today that kam ahlakna min qablihim min qarn, how many did we destroy min qablihim before them of generations, fanadaw wa la tahina manas, by the time the destruction the punishment came then they were asking for Allah's assistance to save them, but Allah the Most High said la tahina manas, there was no longer time for escape. They were given respite, they were given time, they were warned, they do not accept. Therefore, by the time the Allah's punishment came, now then there was no way for them to plead with Allah the Most High to ask for respite. Allah the Most High has already brought the punishment. Nothing can stop or make the punishment to be withdrawn from them. So by this statement, Allah is telling them to reflect and to think that generations who came before them, who were more influential, who were more powerful, who were more in terms of wealth and whatever form of influence, were dealt with by Allah subhanahu wa ta'ala, and none of them was able to escape. Therefore, they will not also escape Allah subhanahu wa ta'ala. So let them repent before it was too late, but still they remain committed to their disbelief. They did not repent, they remain in opposition, and the pride and arrogance they were doing against Allah's law. So Allah the Most High said that when their own time comes, then nothing will stop the punishment of Allah. We read in the Quran how Allah the Most High dealt with the people of Musa alayhi salatu wasalam, how Allah dealt with people of Lut alayhi salatu wasalam, people of Shuaib, people of all those messengers whose people rejected them, none of them escaped Allah's punishment. Then if that is the case, how can people of Makkah who rejected the greatest personality, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, how can they escape Allah's punishment? Allah the Most High said that it was too late for you, Fir'aun. Al-ana, is it only now that you will accept, that you will submit as anything? Rather, we continue in what we are doing. So Allah the Most High also continues to release afflictions, tribulations to us so that we continue to suffer. Perhaps we may repent and not follow the footsteps of those kuffar who were destroyed before us. وَعَجِبُوا أَنْ جَاءَهُمْ مُنذِرٌ مِّنْهُمْ وَقَالَ الْكَافِرُونَ هَذَا سَاحِرٌ كَذَّابٌ مُسَمَّمْ وَإِنَّنَّ سَأَجِيَدْ دَادَ عَلَيْهِ مُحَمَّدٍ سَبُوا دَجِرْ مَنْ كَيْنُ
Allah ta'ala yace akan su ajibu suna jin mamaki su wayannan manyan na Makka suna jin mamaki wa ajibu an ja'ahum munzirun minhum suna jin mamakin an aiko masu da mai gargadi munzir minhum a cikin su su abinda suke so a kawo mala'ika kin bada dan yankan kabiri mala'ika mala'ika idan ya sauka a duniya shi shikar sai ya mamaye duk kasan gaba duk duniya zai mamaye amma saboda taurin kan kafiri su wanda aka turo a cikin sunan ba sa son shi da dai mala'ika ne ko mala'ika aka turo ba za su yadda ba sai sun kawo tawili su ce ah mala'ika da wani yare zai mana magana yana cin abinci ne baya cin abinci baya shan abin sha ba mutum ba ne baya bacci ina dai san matsalolinmu har kafirai suke Allah ya turo musu wanda zai zanto abin koyi yana ci yana sha yana bacci yana da sha'awa yana hayafa saboda duk komai ma ɗauki misali daga wajensa suka ce a abin mamaki ne a turo wani daga cikinsu Allah ta'ala ce wa qala al-kafiruna hadha sahirun kadhab kafirai na Makka suka ce ai wannan mai sihiri ne duk abin da yake nan sihiri ne sa'an nan makarici ne wai yazu billahi ka ji munanan siffofi guda biyu suka danganta ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutumin da sun bayi suna al-amin mai gaskiya mutumin da shi ya hukunci tsakanin su sun kusan yaki shekara biyar da suka wuce yana shekara 35 gabanin annabta suka kuma yadda da hukuncinsa kuma shi ya jawo zaman lafiya a Makka da ba yaki ba amma saboda gangancin kamarai sai suka ce Aisha mai sihiri ne sa'annan kuma magarici ne wai yazan billah still they are portraying their pride and arrogance and opposition against the prophet of Allah sallallahu alaihi wasallam That's why wa'ajibu, they wondered. And ja'ahum munzirun minhum, that a messenger came to them, minhum, from among themselves. An Arab, human being, an Arab, someone they knew his relationship, they know everything about him. So they were surprised, they wondered, how should a messenger came to them from among themselves? Why should he not be an angel? So if an angel was sent to them, how can they understand angel? So they were given that so that they will give another excuse to Allah. Oh Allah, why did you send an angel to us? Someone who do not understand his language, who does not eat, who does not drink, who does not, how can he know our problems? And then if we complain, then he will listen to us. So Allah the Most High says, وَعَجِبُوا أَنْ جَاءَهُمْ مُنْذِرٌ مِّنْهُمْ They wondered, how should Allah the Most High send a warner, a messenger, to them from among themselves a human being an Arab like them وَقَالَ الْكَافِرُونَ هَذَا سَاحِرٌ كَذَّابٌ then the kuffar among them said هَذَا سَاحِرٌ this is nothing but meaning they are referring to the prophet sallallahu alaihi wasallam was nothing but sahirun sorcerer kadhab and a liar wal iyadu billah after disbelieving in him they should have even kept quiet That we rejected you, okay, go and find out those who will believe in you. But they added by saying that, Hadha Sahirun. The Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam was a sorcerer. He was doing magic. Kadhab, and he was a liar. What he told them was not true. You see how arrogant they were to the Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. Someone they knew. Someone who settled dispute between them where they were about to start fighting. The issue of Hajar al-Aswad returning the Hajar al-Aswad to its original position. It was something known to all of them. And they believed in him, they even nicknamed him as Al-Amin. But now Allah the Most High chose him and sent him to them. They said he was a sorcerer. Kadhab, he was also what? He was also a liar. How should Allah the Most High send him to them? أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب شين يا سن يشوا عدينا بوتن غماكا أقوم بوتن الله شكرا وانا يعدك شم ليه بند شيء مص شو سألت على مرمزة أنا يشي دمو أجعل الآلهة إلها واحدا
su kafirin suna cewa ya zo ya maida wato gumaka da kuke da su da yawa yace a koma gunki daya kaji wawaye ana maganar gunki ana maganar wanda ya halitta gabaki daya ba maganar gumaka ba wadansu sabon su aka yi aka kawo su aka jera su to amma su a nasu wato ainihin gurbataccen fahimta da gurbataccen wato ainihin manufa suka ce ya zo ya mai da gumakan nan gabaki ɗansu a tattaro su a ce gunki ɗaya kawai za a bota wa ya ce ba ba ce a bota gunki da ba ai wanda ya halice ku da gumakan gabaki ɗaya shi aka ce a bota shi sa Allah ta'ala ce suna cewa a ja'ala alihata ilahan wahida inna hadha lalle wannan manufa in ji su kenan da shehun uja akwai mamaki a ce gunkin gidan su wane a aje shi gefe gunkin shugaban kasa a aje shi gefe gunkin masu kuɗi a aje shi gefe gunkin tun ba halin suka sun samu a kawa a aje shi gefe suna cewa ai wannan ba zai yi ba ai wannan da mamaki ga ku Allah ya halice mu gumaka wasu halice ku ba Allah ya umarni cewa wanda ya halitta shi ya fi cancanta a bauta ba ya yi wannan su ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun ya ku mutane ku bauta ma ubangijin ku wanda shi ya halice ku shi ya halice wato ainihin al'ummomi gabanin ku ko kwa samu wato ainihin takawa alladhi ja'alakum al-arda firasha was samaa binaa wa anzala minas samaa'i maa fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun shi wannan ubangiji da aka ce abotawa ga siffofinsa ga ayyukan da yake yi wanda ɗan adam bai yi shi shimfiɗa ƙasa shi ya sa mana sama shi ya saukar da ruwa shi ya fidda yabanya da tsirrai da abinci wanda muke ci duk duniya ba mai yin kore daga cikin wa'annan sai Allah ta'ala ce to kada ku haɗa shi da kini wato ainihin kishi ya abin bauta kar ku haɗa shi da wani tunda halitta shi kaɗai ya yi wannan ƙasan idan Allah ya daɗe ina za mu zauna sai dai ka nemi wani waje idan Allah ya saukar da sama kan gaba ɗaya shi kenan an gama idan ya hana ruwa mutuwa za a yi duk koguna suka ƙage rijiya ya ƙage mutuwa za a yi in ban ya sauka Allah ya hana tsirrai tsiro su fito mutuwa za a yi duk shi kaɗai ke wannan sai ce to in ku shi yake wannan to kar a haɗa shi da kishiya duk mai hankali ya ji wannan ya san gaskiya ne to yaushe za a ɗauko gunki ka saɓo gunki daga daji ka zo ka aje in ba ta ɓaɓɓe ba Allah tabaraka ta'ala ce sai suka ce lalle wannan akwai abin mamaki ai su ne abin mamaki kuwa to this to those kuffar was to believe in Allah subhanahu wa ta'ala alone as the one worthy of being worshipped however there were individual idols family idols community idols and so on so the prophet sallallahu alaihi wasallam preached that Allah is the only one worthy of being worshipped all those various idols should be thrown away and then believe in Allah and worshipped so this is one of the accusation they accused the messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam how should he say that all those idols should be thrown away and then we come to worship only one God aja'ala al-alihata ilahan wahida has he made all those gods all those objects of worship ilahan wahida only one deity worthy of being worshipped this is not possible we cannot believe in this it's beyond our comprehension how should that be possible inna hadha la shay'un ujab certainly this is something ujab curious this is something odd for our belief we can't understand how all these idols we combine them together and throw them away and then we take only one thing that we should be worshiping they have forgotten that those idols neither eat nor drink they can neither bring benefit to themselves nor protect themselves from harm let alone protecting those who were worshiping them then if that was the case then what was the benefit of worshiping something that cannot bring benefit to he who is worshiping it this is what they couldn't understand and they could not comprehend with their intellect they cannot understand however if they could understand they would know that yes
he who created the worshipper and the what is being worshipped is the one worthy of being worshipped. Allah the Most High is the one who created the heavens, the earth, the stars, waters, and everything we are enjoying in order to continue living on this earth. Therefore, he is the one worthy of being worshipped. If Allah subhanahu wa ta'ala decides to withhold rain, and the rain and the water that is in the soil get dry, if Allah should roll his earth, where are we going to locate ourselves? Where are we going to stay? If rain comes down but Allah subhanahu wa ta'ala make the soil barren, it does not bear grasses, does not bear trees, no plants, how can we continue to live? How can we survive on this earth? So they were surprised. Aja'ala al-alihata ilahan wahida. All these idols should be made as only one God. Inna hadha lashawun ujab. This is indeed very odd to our understanding. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. بيان سوسن جسنا سوق مسو توي واتو حتى تلكوا. شو سأل تعالى ذاك جاء أنا عم بتم ملأ ملأ سوني ما سو بدي أجي. أكوني الأمة لك ساميسو إذا سنا سام عيجس كيا لا سام سوي. Idan suna kan wato ainihin kurakurai za a sha wahala to su bayan san ki saboda kattalakawa su danga musulunta sai suka hada kawunan su shi sa Allah ta'ala anan yace wan talaqal mala'u minhum sai wa'annan manya-manya mutane masu fadi a ji sai suka hada kawunan su shi din suka danga hana mutane musulunta anishu wasbiru ala aliyatihum suna cewa suna wazi su ma suna cewa ko tafi dai akan gumakan nan kawai ku yi haƙuri mu tsaya akan addinin kakanni da iyaye gumakan nan dai a tsaya kar a bar su kai su kuma aikin da suke mai agun mutane maimakon a bar kowa ya zaɓa abin da yake so to su da dukiyar da ƙarfin suka dinga amfani da shi suna cewa mutane mu dai haƙuri akan gumakan nan tun da mun fara to a tafi aka yi to shi sa waɗansu suka dinga sulalewa suna fahimta suna musulunta suna sulalewa suna fahimta suna musulunta to su waɗannan ko ba a basu ba waɗannan mala'un sai su dinga cewa to a musu azaba Allah ta'ala ce wan talaqu sai suka kama hanya da ƙarfin su al mala'u masu ji a faɗi minhum daga cikin makka animshu wasbiru ala aliyatikum ku yi ta tafiya akan wannan batar ta bautan gumaka kuna haƙuri akan gumakan naku inna hadha la shay'un yurad su suka dinga cewa abinda ake nufi da wannan kadai ta Allah din shine annabi sun yana neman karfi da wajensa ya samu daukaka mu kuma a bar mu a baya saboda ka ba za mu yadda ba Allah ya sauke Allah ya sa mu cika da imani then the leaders the influential ones the opinion leaders those who remote control the thinking of the masses now are speaking they say animshu you should continue they told the masses animshu just continue wasbiru you should be patient continue persist in worshiping alihatakum your idols whatever preaching no amount of preaching should make you to stop worshiping your idols so continue doing that don't allow him meaning the prophet sallallahu alaihi wasallam to change your belief Whatever he said, go and be patient. Remain firm. Remain committed. Ala alihatikum in worshiping your idols. Inna hadha lashay'un yurad. Certainly this is something intended. Meaning the Prophet sallallahu alaihi wasallam is intending to change you from what you are worshiping to what he was inviting you to worship in order for him to be influential. In order for him to be the one who will control you and say this is what you should do and this is what you should not be doing therefore he needed what leadership it was influence he was looking therefore go and be patient remain firm on what you are doing don't believe in him so you see with this they were trying to convince those who wanted to believe in the prophet sallallahu alaihi wasallam that no since he was looking for leadership now so how should we now believe in him After all, the Prophet was not looking for any influence. He was not looking for any leadership.
He was just looking for people to believe in Allah subhanahu wa ta'ala. As a result, they will be saved from Allah's word, from Allah's punishment. But they were convincing them, they were trying to make sure that they remain firm in worshipping other deities apart from Allah the Most High. Therefore, the masses continue. However, those whom Allah the Most High blesses with intellect and thinking, they came back. They were believing in the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam up to the time when Allah the Most High decided, finally, when Allah the Most High gave upper hand to the Prophet sallallahu alaihi wasallam, he conquered Makkah. Inshallah, we are going to stop at this point to continue tomorrow by the grace of Allah. To kadan daga cikin tambayoyin da muke da su dan wake cewa malam Allah ya kara basira. Amin. Menene hukuncin wanda yana azumi amma Kirista ya gayyace shi biki a coci? Aka bashi abincinsa a take away. Ai an kwaba ko misali. An kwaba ina kai ina zuwa coci kana azumi. Ai wannan ma ya saka bashi uzuri kace wane eh tunda ka san mu musulmai muna azumi yanzu. Ba maganan biki. Shikenan cikin dan dan hikimomi haka sai ka dan kauce. Amma ka shiga coci kana azumi ina kanta. Sa'annan dan nemo maka dan tsabu ka dinga yawo da shi a hannunka ai ga abu ba. Al'ayi halin azumin sa yana nan kuma an dai abin da bai dace ba Allah ya sauke. The fasting of such the question is, what is the position of a Muslim who is invited by a Christian to a church for a ceremony and he was given food or in takeaway? So if you are asking of the position of fasting is valid. However, honoring such invitation in church is forbidden and it is haram. Mai tambaya na gaba ya ce, a new imam of my hometown says and insisted that praying tahajjud in mosque congregation is bid'ah and stopped it, that everyone should pray individually. Please, I'm asking for enlightenment. To wayannan tambayoyin ana yin su da yawa saboda ana samun malamai wanda ba ma shi sabon liman ba, tsohon liman ma yana irin wannan fatawan a wasu kafafen na wato ainihin watsa wato labarai da bayanai. Al'umma dama haka ta ci gaba tana samun wato ainihin baraka da wato fahimta daban-daban, wani fahimtar bai da ma wato ainihin alaka da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko dai son zuciya ko kuma misali rashin wato ainihin almajirancin da kyau. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana kulawa da Ramadan wajen ibada musamman tsayuwa. Shi yasa ake da nafilfili na musamman na Ramadan wanda ba su tarawih. Yanzu ba tarawih a wani wata idan ba Ramadan ba. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi tarawih a masallacinsa, shi ya ji agorin sallah. A ranar farko yayi sallah, jama'a an bi shi. Rana na biyu yayi sallah, an bi shi an karu. Rana na uku an bi shi an fi yawa. Sai yake fitowa a sauran ranakun. Aka tambaye shi aka ce, ya Rasulullah, mun ta jira mun ji shiru. Ya ce, ina tsoron kar a farlanta mana shi. Duk ba malamin da zai ce maka bai karanta wannan ba. Ya faɗi abin da ya sa ya daina fitowa don kar a farlanta mana shi. Kaga ingancin sallansa a cikin masallaci, a cikin jam'i, da wadda aka turo wa abin gaba ɗaya. To sai bayan tafiyarsa sahabbai suka dinga taruwa a masallaci, wannan yana da liman sa dake masallaci ne mai girma, wannan ga ya canza liman, wannan ga liman, kowa ya dan sa mai karatu a gaba. A zamanin Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara mishi yadda, da ya zo azanin haka sai ce a ana yi mutum ɗaya kawai shi gaba ya dinga ba da sallah. Sai aka sake dawo da wannan sunan na Annabi Muhammad sansan, domin a lokacin ba za a farlanta ba, kuma farlantawa ya riga ya ƙare. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islamu dinan, wannan ayan ta riga ta sauka, addini ya cika ba ƙari. To da haka sai aka dawo da wannan sunnan. Sa'annan sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunnan sahabbansa, waɗannan manya-manyan kamar sunnansa ne, alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin min ba'di,
sai haka kamar ne an dawo yadda abun yake asalinsa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin Aisha Allah ya kara mata yadda wanda ya inganta musulun yana kokari a watan Ramadan gaba ɗayan sa fiye da kokarin sa a sauran fiye da sauran watanni. Sannan a goman ƙarshe yana kokarin da baya yi kuma a 20 na farko yakan tsaya dare gaba ɗaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakan tsayawa dare gaba ɗaya a goman ƙarshe. To shi yasa mutane kwaɗayin wannan ya sanya wannan sallar daren ake yin sa sai ai tarawih sai ai sallar dare. Wasu kace a'a in kai tarawih ba za ka yi na dare ba, wasu kace a'a in za ka yi na sallar dare kar ka yi tarawih. Duk wannan kame kame ne. Annabi sun yana tsayawa a dare tsayi wanda dukkan ba wanda zai iya, sahabbai ma ba sa iyawa, bare mu nan kuma da irin su ladan sai ka samu mutum ba zai iya ba, sai ka samu sauki cewa za ka yi tarawih kuma ka yi sallar dare har yanzu jirin ma bai cika ba, ka je ka yi bacci ka huta. Amma saboda rauninmu ana fatan Allah ya karɓi mana mu ma ya ba mu lanar mun yi daren. Annabi sun yi hadisi ya ce duk wanda ya sallah da liman a farkon sallah har ƙarshe za a ba shi ladan ya yi sallar daren gaba ɗaya. Yan uwa masu girma, waɗannan malaman da suke faɗin irin waɗannan galibinsu ba almajirai ba ne wanda suka jira almajiranci. Idan ba za ka iya abu ba dole ba ne sai ka bari masu yi su yi, ta yi ma ka samu ladan niyya. Yanzu akwai cikinsu wanda ba zai iya wannan sallan ba, ka bari mutane su sallan su. Akwai wanda ke musun cewa an yi sallan yana tsayawan daren ga baki ɗaya, babu. To waɗannan mutanen suna so su tsaya da tarawih su tsaya da tahajjud. Dama-dama wanda suke cewa sallah baya wuce raka'a 11 akwai hadisi wanda ya inganta. Amma sallan Annabi sallallahu alaihi wasallam irin manya-manyan raka'o'i da yake yi ba za a wuce 11 ba gari zai waye. Zai karanta Baqara yana tsaye, zai karanta Ali Imran yana tsaye, zai karanta Nisa'i yana tsaye, zai karanta Ma'ida yana tsaye. Idan aka gwada a wannan masallacin misali ina tabar wata taga za su fita, ko kulle kofa za su fita taga su fita. Saboda bai yiwuwa, shi nasa daban ne. Bai yiwuwa yanzu wajen hizibi wajen goma a raka ɗaya yanzu wani liman ne zai iya. Suna ka ‘yan uwa masu girma, mu kula mu yi ibada, wasu abubuwan jefar da shi za ka yi. Sallan dare yana nan, ka yi tarawihinka in kana so ka je ka yi bacci ba za ka ƙara wani ba, shi kenan ya yi. In kana so kar ka yi tarawih, in an zo sallan tahajjud ka je ka yi, in kana so duk ka haɗa su kofa duk abu da yake. Sa'an nan sallan dare bibbiyu ne, salatul layli masna masna fa idha khashiya ahadukumul fajr falyu'tir. Sallan dare raka'a biyu ne a huta, biyu a huta, biyu a huta. In ka ji tsoron alfijir zai keto sai ka wutiri sai ka sallami. Kuma ga wani abin da malamai suka faɗa wanda yake yana da kyau. Daman wutiri ita ce raka'a ta ƙarshe a dare. To masallacin da suke tahajjud suke tarawih, abin da ya kamace su shine idan sun yi raka'o'in da za su yi ko 8 ko 10 ko 12 to ba za su yi witiri ba tunda za a sake dawowa. Kamar sallar ne ta ci gaba, ana so a je a ɗan huta a sarara, a ɗan je a ɗan yi bacci kaɗan, a je a ɗan ci abinci, a ɗan abin nan a sake dawowa. To idan an dawo na ƙarshen shi ne za a yi witiri. Kamar sallah ɗaya ne amma sai aka yi hutu, daman tarawih ma'anar sa hutu, in kai ka huta an kai ka huta shi ne tarwe. Wanda duk ba zai iya bai ja bakinsa kawai da sabon liman da tsohon liman, ka san tambaya kan sabon liman ne wanda ba zai yi ba kare wahal da mutane ya yi shuru. Ina ji a rediyo wani malami yana cewa ai sallan nan ai kaza. Ya jama'a, abu an samu asalinsa na? Kulli ne amma bai kulle ba. Yawwa, makulli ne amma bai kulle ba, domin idan mutum in ya ma yi witirin misali a farkon dare, in ya ga daman tashi cikin dare sai ya salloli ba tare da witiri ba, za ka bai kulle ba. Kuma misali shi ne a ko'en da dukkan sun yi alwala sai sun ma raka'a biyu, kaga shi ma bai kulle ba, zai tashi cikin dare ya sallansa. Akwai wanda zai kuma yi ɗawafi a Makka, bayan ya ɗawafinsa 7 ya raka'a biyu, shi ma bai kulle ba. Sa ko da mutum ya yi witiri
an yadda masa yana filfili cikin dare amma ba zai ƙara wani mai da ba fitir ba saka ba wani mafita duk wayannan kamikamin da mutane suke yi kamikamin ne kawai kuma ina tabbatar maka in ka bincika su ba su iya sallan dare shi Allah ya sauke So to still repeat the question because the lengthy explanation might have made us to forget. He said, the new imam of my hometown says and insisted that praying tahajjud in mosque congregation is bid'ah and stopped it, that everyone should pray individually. Please, I'm asking for enlightenment. A lengthy explanation is made. However, the summary of it is that this confusion normally comes every year during the month of Ramadan when Muslims want to dedicate themselves to Allah subhanahu wa ta'ala in worship. Then it is that time some people will continue discouraging them from doing so. Nawa Rice premium quality. Nawa Rice meal suka dauki nauyin kawo muku. Nawa Rice premium quality. Dandanon irin na daban ne. Ina ma abuta dillancin shinkafa da masen daidai ko sari. Warai kuna iya samun shinkafar Nawa Rice a Nawa Complex kusa da Next Shopping Center Kado District dake Abuja, Nigeria. Kuna iya ziyartar ma ofishin mu dake Floti mai lamba 807 Gidado Idris Way dake Edo Industrial Area and Extension FCT Abuja. Kazalika kuna iya tuntubar mu kai tsaye a lambobin karta kwana 0708 1999','0809      0809      1699     Nawa Rice premium quality shinkafa ta ce shinkafar ku ce garanti gangariya abinci daidai da lafiyar jiki Nawa Rice meal na maraba da mai siyan daidai ko sari Nawa Rice meal suka dauki nauyin kawo muku